Alhaji UFL ko Efootball ne kamata ka fito abin da dan daura kai gaskiya UFL da kuke gani wannan sabon game wanda ke 2026 din nan kuma Ronaldo ne ambassador din UFL ita kuma Efootball wanda kuka riga ku sani already wanda kuke buga Messi ne ambassador ɗinka to abin da ke faruwa shine bayan wannan release din wannan UFL din da aka yi 2026 an zo ana compare nan mutane suna cewa wani da wace tafi daɗi wace ce tafi kaza ce tafi kaza maganar gaskiya shine a zahiri zan fito ga gaskiya saboda kai kuce ni dan Ronaldo ne saboda Ronaldo yake so a dauko game din a'a ba haka bane maganar gaskiya da aka dauko performance wannan game din gaskiya UFL ta fi Efootball ban ce Efootball ba sa kokari ban ce ba ta da kyau ba saboda ni ma ita nake zuwa currently amma idan ana magana movement sai da graphics celebration wasu ba duk abin da kake tunanin a duniyar ba UFL ta fi Efootball an Efootball ga ku zo ku shaƙe na wuya yauwa ni ma ita nake buga currently amma in ki kana so mallan ka gane cewa UFL is the best ka je ka download ta tana na App Store da Play Store yadda ka je kai download za ka ganta cikin sauki alhaji duk wanda ya je da kowanne game ya buga ya zo ya ga mana comment section wacce ta fi burge shi dole ni na san abin da zai faɗa amma dai ra'ayinku muna saurara